الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa da suke kallon mu a daidai wannan lokacin ina miƙo saƙon gaisuwa ta zuwa ga kowa da kowa. Kamar yadda ‘yan uwa suka buƙaci idan mu fara karatu wannan littafin na tauhidi, insha Allahu yau za mu fara, yau za mu ɗan taɓa kaɗan. Wannan littafi na tauhidi yana da muhimmanci ga dukkan musulmi. Wannan littafin idan ka shiga cikin ƙabarinka lokacin da kowa ya tafiyarsa, tambayoyin da za a yi maka suna cikin wannan littafin. Wannan littafin da shi ne za a tambaye ka duk wani abu da kai duniya, wa ka bautawa, wa kake wa tarbiyya, komai da komai da za a tambaye ka a cikin kabari yana cikin wannan. Sannan a cikin wannan za ka gyara sallarka. Akwai abubuwa da dama, ku kasance tare da mu insha Allahu ɗaya bayan ɗaya za ku ƙaru. Yanzu za mu fara ne tun daga farko. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Su'alun, tambaya. Man rabbuka, wane ne ubangijinka? Kaga wannan tambayar ita ce za a fara maka cikin kabari. Man rabbuka, wane ne ubangijinka? Jawabu, amsa, sai ka ce rabbi Allahu allazi khalaqani, ubangijina shine Allah wanda ya halicce ni, wa rabbani, ya raine ni, bi ni'imihi, da ni'imarsa. Za a ƙara tambayar ka. Su'alun, tambaya. Bi ayyi shay'in ta'rifu rabbaka, da wani abu ne kake gane ubangijinka? Ma'ana da wani irin abubuwa ne kake gane Allah? Sai ka ce jawab, amsa, a'rifu rabbi bi alamatin kasira. Ina gane ubangijina da alamomi masu yawa. Min hallaili wan nahari, daga cikinsu akwai dare da rana, wa shamsu wal qamar, da rana da wata. Da rana da wata, shamsu wal qamar. Wannan abubuwa suna ɗaya daga cikin abubuwan da za ka gane ubangijinka. Shi ne ce a'rifu rabbi bi alamati kasirati, ina gane ubangijina da alamomi masu yawa. Min hallaili wan nahari, da rana, min hallaili wan nahari, da rana da wata. Wa shamsu, min hallaili wan nahari, da dare da rana. Wa shamsu wal qamar, da rana da wata. Za mu ɗan takaita daga nan sabida ya yi wa mabiyarmu sauƙin haddacewa. Insha Allahu daidai nan za mu tsaya. Nan ba da jimawa ba za mu zo mu ɗan ƙara kaɗan insha Allah, yadda mabiyanmu za su jin daɗin haddacewa. Dai idan aka ce da waya za a yi ta yi, wani baya da saurin haddacewa, har a zo a yi wani darasin bai iya wannan na farko ba, kaga za a bar shi a baya. Amma idan muna yi kaɗan kaɗan haka, insha Allahu kowa zai fahimta insha Allah. Akwai wasu littattafai da muke yi, to ba za mu samu damar yin wannan kullum ba. Za mu zan yi shi ne kaɗan kaɗan haka a sati, ko so biyu ko so ɗaya. Da yake akwai littattafan da muke, akwai hisnul muslim, shi ma za mu ci gaba da yin shi. Akwai arba'una hadisi, shi ma muna yin shi mun yi nisa. Akwai khamsun hadisi, akwai alhaqqul mubin. Wannan littattafan duk su ne wa'inda muke ta yi a cikin wannan tashoshin namu. Ku kasance da wa'innan tashoshin namu domin ci gabanku, don wannan ci gabanku ne ba ci gabanmu ba. Duk wanda ya tsaya ji abin da zai taimake shi duniya da lahira, wallahi shi ne ya ci gaba. Ba da haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.